record by Sarki Zaki. Abin nufi ɗaha, abin nufi ɗaha, abin nufi ɗaha. Abin nufi ɗaha shugaban halitta ne, abin nufi ɗaha garkuwar halitta ne, abin nufi dole ne mu soka wajibi ne idan da kai ɗaha ni ba zai yi shakka ba. Abin nufi ɗaha shugaban halitta ne, abin nufi ɗaha garkuwar halitta ne, abin nufi dole ne mu soka wajibi ne idan da kai ɗaha ni ba zai yi shakka ba. Abin nufin zuciya da rai da ruhi na da basmala yanzu zai isar da baiti na ga rabbana wanda shi ya kagirayi na ka yassare rabbana na mika aiki na ga shugaba da hannu rababba dan babba. Salam ala kofar hawa da saukowa, salam ala kofar zuwa da dawowa, da sallama wadda rai yake ta tsarawa ga shugaba wanda yau muke ta miƙawa. Salam alaikum habibu ya farin duba. Abin nufi da shugaban halitta ne, abin nufi da garkuwar halitta ne, abin nufi dole ne mu soka wajibi ne idan da kai da hani ba zai yi shakka ba. Mallaki yo salatuka wurin mai shi matabbata zubo a karalin kashi da alihi ne a sa sahabu kofar shi. Abin nufi ya ta wanzuwa a raudar shi ya gangaro sirri ya mu dan kurba. Salam alaikum batuluna na babar mu mafi cika batulu ku kuke ta haska mu, ku tallafa umma nafsu kar ta kada mu, ashe da mu na har mutum magurin mu, uwar Hassan har Husaini ya farin duba. Abin nufi da shugaban halitta ne, abin nufi da garkuwar halitta ne, abin nufi dole ne mu soka wajibi ne idan da kai da hani ba zai yi shakka ba. A kai da kai Shek Ahmadu Waliyullah da jiyali dan umma sannu bazalla da kaulahi barhama baba gausulla da shayi kaura hadimin rasulullah da shayu isa da shayu adamu babba. Abin yabo yanzu ma nufi ni na yi motsi na gangaro a gana fito kamar hantsi, kaje da ni kar mai musu ya min kutse ya kada ni ruhi da raisuwar watse idan da kai ruhi ba zai kasala ba. Abin nufi da shugaban halitta ne, abin nufi da garkuwar halitta ne, abin nufi dole ne mu soka wajibi ne idan da kai da hani ba zai yi shakka ba. Idan da son da harai ba zai talauta ba, idan da kaunar shirai ba zai ki himma ba, idan da kai mu ba za mu daina shauki ba, batu muke sirrin abin kududu ba, fagen yabo ba za mu sauke biro ba. Mafi rabo ka bani sai da na gamsu, a yanzu ma kayan a ƙara loda su, gaban shaja'ar yadda za na ɗaukar su, ka yassare duk duniya a watsa su a ko'ina a jiyo su ba iya nan ba. Abin nufi da shugaban halitta ne, abin nufi da garkuwar halitta ne, abin nufi dole ne mu soka wajibi ne idan da kai da hani ba zai yi shakka ba. Habibu kaunar ka ce farillar mu, madogara kai ne cikon ibadar mu, mafi cika beyanka ne nishadin mu, madakata ya jauhari sururin mu, fagen yabo ban san abin da zan ce ba. Dukun salati ga shugaba alinka shi ya mamaye kofar gida da raudar shi, ya zam kamar iccen da duk ya masa ce a san da duk iskan gabas ya motsa shi, ya zuzzubo gayyan salati gun babba. Abin nufi da shugaban halitta ne, abin nufi da garkuwar halitta ne, abin nufi dole ne mu soka wajibi ne idan da kai da hani ba zai yi shakka ba. Mai uwa baya rashin abincin shi da an taho sai dai a gan mun koshi, tawassalin kamun
ka'aba da tsokar shi, sarauniya da yake kiranta babar shi, abin nufi Zahra mai halin duba. Madaukaki ka hana ni wai ga mai zargi, tsayar da ni in samu mustawar bege, gaban sabati zuciya ta daddage, ina nufin dukkan abin da zan hange ba zai wuce burin ganin ka ya babba. Abin nufi da shugaban halitta ne, abin nufi da garkuwar halitta ne, abin nufi dole ne mu so ka wajibi ne, idan da kai da ni ba zai yi shakka ba. Abin yabo kalbi tana ta kokawa, a yanzu ma raunin tana ta karowa, da ta mike kuma sai ta kara karyewa, idan ya zan rauni yana ta dorewa, fagen yabo wataran ba za a ji mu ba. Muna yabo domin kaya muradinmu, muna yabo domin faranta ruhinmu, Habibu duk mai son ka ne abin sonmu, da hakan ruhi ba za ya manta ba. Abin nufi da shugaban halitta ne, abin nufi da garkuwar halitta ne, abin nufi dole ne mu so ka wajibi ne, idan da kai da ni ba zai yi shakka ba. Kai da kai Mamudu tarbiyar rabba, abin nufi ya ce mu daina yin gaba, ya jarumi mai karya masu yin zamba, ya sa su yin bacci ba za su farka ba, mafi cika labbai ka babba dan babba. Rasuluna wallahi kai muke yayi, yabanka ne a gare mu yanzu aiki yi, sannan da kai Allah ya ce a yau koyi, ashe tafiya sama uba yayi ga dan adam in har ba zai bi sani ba. Abin nufi da shugaban halitta ne, abin nufi da garkuwar halitta ne, abin nufi dole ne mu so ka wajibi ne, idan da kai da ni ba zai yi shakka ba. Muna yabo zikiri salati mun dauka, muna ta yi wasu sai su ce muna hauka, koko a ce ƙarya muke akan son ka, kai mai musu ruhin mu baya dubin ka, dukan hisabin kaunu na wurin rabba. Muna bara Allah ka ba mu dan manzo, saboda alfarmar shiga ta wanzu, saboda ummi Zahra mai dubun kwazo, muna bara Mamudu ga mu nan yanzu, ayi muna ba dan muna kasida ba. Abin nufi da shugaban halitta ne, abin nufi da garkuwar halitta ne, abin nufi dole ne mu so ka wajibi ne, idan da kai da ni ba zai yi shakka ba. Habibu bangon jingina da dafawa, madogara wanda ka baya tabewa, ya mai rabo mai yana ta karawa, da domini ban gajiya da roƙawa, ya girgije mai ba za ya daina ba. Assalamu alaikum ya abin son mu, mun bi ka ya dahe, a duba mu mun so ka ya manzo, a karɓe mu ya shugaban kaunu, a ceto mu ya nura bin nuri, abin duba. Abin nufi da shugaban halitta ne, abin nufi da garkuwar halitta ne, abin nufi dole ne mu so ka wajibi ne, idan da kai da ni ba zai yi shakka ba. Ba sai da Habibullah yau ga abarauda, aban talla ya sayyadil kaunu, Rasulullah da kai ka wasa adai ka Abdullah Jamilu kai ne mai cikar haiba. Salli alaikum ya Abu Zahra, salli alaikum mai abin lura, salli alaikum mai gidan kubura, salli ala hayyar zuwa tsira, ya masanin sirrin cikin gaiba. Abin nufi da shugaban halitta ne, abin nufi da garkuwar halitta ne, abin nufi dole ne mu so ka wajibi ne, idan da kai da ni ba zai yi shakka ba. Mallaki Allahu ba misalin ka, zubo salatoci wurin abin son ka, abin yabo da yake zuwa a fadar ka, a ko'ina nemar shi kai ta yin sabuka, nan nake cewa da hamdu ya rabba.
hamdan kasiran tayyibun mubarakan fi. Mun saurara wannan kasida daga dan uwanku a manzo Allah Habu Ibrahim wanda aka fi da Abdul Babar Raudat a karkashin taskar ambaton jartawa ai sauraro lafiya.